Kai kuma fa? Boka, na zo kaman aiki ne. Na zo da akwai nan don kaman aiki ne boka. Aikin me? Ka san yankin na sun yin yawa. To shine nake so amma addu'a. Ka gane dai ka something like that. Ka gane ai ka fuskance na yi. Ai laidat din ne ban san shi ba. To amma amfanin da ka gane ringa bacewa saboda ka saka mana. Ka ringa bacewa? Sosai. Gama. Yanzu wannan akwai ce aiki da ita? Ita ce. Matsalar kawanta ya lankwashe. Amma wani daban ba ka da masaniya aka cewa ni ma 'yan kidnappers sun sace ni? To ai boka an gama gaskiya ba ka da amfani kawai. Wurin tafi kawai. Kana tafiya? Eh. Zan sa damun da kai. To me yasa kuma